Yau zan nuna muku yadda na ƙirƙiri wannan bidiyon da Meta AI ba tare da Watermark ba. Ku kalle shi tsaf ku gani ba inda Watermark ɗin Meta AI ke fitowa, kuma ba amfani ne da Magic Eraser ba domin cire shi. Daga cikin Meta AI ɗin ne saving ɗin shi ba tare da Watermark ba. Ku biyo ni a sannu don ganin yadda muka ƙirƙiri wannan bidiyon ba tare da Watermark na Meta AI ba. Wannan hanya ce mai sauƙi wadda kuma kowa zai iya amfani da ita. Saboda idan har kai hoto a Meta AI kai generating bidiyo, in ka ce za ka yi downloading ɗin shi ka ajiye shi a cikin wayarka, za ka ga yana ta Watermark ɗinsu na ta yawo, ya bulla can ya bulla can ya bulla can, wanda bai da daɗin cirewa. Wanda in ka cire shi ma ko da Magic Eraser ne, za ka ga dai wani lokaci hotonka ya ɗan daddame, bidiyon ka baya zama yadda ya kamata, ba kamar Watermark ɗin da ke ɗan can ƙasa ba da za ka yanke shi. To shine na ce akwai wata dabara da za mu yi applying ɗinta a yanzu, wadda za ta taimaka ma mutane da dama wanda su ba su damu da sauti ba, amma kuma suna son shaf da su rinka generating hotunan su, maybe dama voice over suke a content ɗinsu, iyaka kawai suna son hotunan su rinka motsi ne. So ina ga ba sai su rinka yawo neman inda za su generating bidiyo ba. Idan suka tsaya a Meta AI kuma su rinka amfani da wannan formula da za mu nuna musu, zai ba su sauƙi gurin haɗa hotunan su kai tsaye. So ba tare da ɓata lokaci ba dai, in baka da Meta AI dai gashi yanda yake, zaka je Play Store ne ko App Store kai downloading naka, kai sacin Meta AI kamar yadda kuke ganin ga sunan shi, sai ka buɗe shi ka shigo shi kamar haka. Bayan ka buɗe shi zai kasance maka kamar haka. Idan ya kasance maka kamar haka, to matakin da zaka ɗauka a nan shine zaka maida hotonka zuwa bidiyo. A dama a ce ka taho da hotunan ka already waɗanda zaka yi maida su zuwa bidiyo. To saboda haka abinda zaka yi kenan, zaka maida shi zuwa bidiyo kai tsaye, wanda zaka iya shiga gurin animate my photo din nan, wanda in ka sa shi kai tsaye zai maida ma shi zuwa bidiyo, wanda in ba haka kake bukata ba, to kai zaka maida shi bidiyo da kanka. Kana da prompt ɗinka wanda kake son kai applying a cikin hotonka. So haka kana iya shiga nan create my image din nan kamar yadda kuke gani inda na shiga. Ganin na shiga create my image, shine da ka sa animate zai maida ma shi hoto bidiyo ne kai tsaye, da abinda kawai daga nan contact abin nan ɗinka zai shiga, kawai file manager ɗinka yake ko me gallery ɗinka zai shiga, kawai ɗauko hoton, kawai ka ɗauki hoton ka sa ya fara ma bidiyo. So amma a nan gurin, shi na in ka zo nan gurin abu biyu za ka iya yi, ko dai kai creating hoto ko kuma kai creating bidiyo, kamar yadda kuka san ce describe an image or video da kake son ka yi a nan gurin. To saboda haka abinda za ka yi kai tsaye kawai a nan gurin, dama kana da hotonka. Saboda haka abinda za ka yi, za ka ɗan taɓa wannan ɗan gurin, alama ce ta hoto ɗin nan kamar yadda kuke gani. Sai ka ɗauko hotonka da kake son ka yi amfani da shi. Misali zan yi amfani da wannan, gashi na kawo shi. So saboda haka idan na kawo hoto na a nan gurin, kawai abinda zan yi shine sai in sa prompt ɗina nan gurin, abinda nake son ya kasance a nan gurin. Saboda haka in kana da prompt ɗinka, in kuma ka san abinda aka rubuta, sai ka rubuta shi a nan gurin. Idan kuma baka sani ba, sai ka ce ChatGPT ka haɗo prompt ɗinka, kai abinda za ka yi. Misali zan ɗauki wannan prompt ɗin da ma dai ya yi wani tsawo, so amma dai ba wani abu ne ba, zan kwafe shi gaba ɗayan shi. Yawa, kun ga nawa ya zo da audio, amma ban buƙatar audio saboda ko na sa audio bai da wani amfani. Saboda haka sai in dawo gurin kamar yadda kuke gani, gashi na dawo a cikin Meta ɗina, sai in zuba prompt ɗina kama ɗaya a nan gurin kamar yadda kuke gani. Kawai sai in danna kamar yadda kuke gani, gashi na danna shi. Yanzu zan jira ya bani sakamako na. Kamar yadda kuke gani, gashi yana working. Yana kun ga ya sa yana generating video, kun gani yana generating video animation prompt. Kamar yadda kuke gani, gashi nan yana yi, yana min generating video na kamar yadda kuke gani gashi. So saboda haka da zaran ya gama min bidiyo na, sai kuma mu sau matakin da zamu yi, kuma yanda zamu saving din shi ba tare da Watermark ba. Kun ga dai prompt na bashi, so haka za ku ga yayi min abu na yanda yake kamar yadda kuke gani gashi. Kuna gani ga ya zai fara playing, kuna gani, kun ga har ma magana an sa tana yi, wanda ba ma buƙatar ta kamar yadda kuke gani, kun gani. To yanzu bari nuna muku wani abu wanda Watermark ɗin da nake son in nuna muku yanda za mu cire shi. To amma kafin mu cire shi, bari nuna muku in ne downloading ɗin bidiyon yanda zai taho min da Watermark ɗin wanda ba na buƙatar shi. Misali yanzu bidiyon ya yi min haka, kun ga na buɗe shi ko. Saboda haka ina son in downloading ɗin shi, dama nan dai zan zo in danna save. Kamar yadda kuke gani ga yana yi saving ɗin shi, na yi downloading ɗin shi, ya zauna cikin wayata. So bari in tafi cikin wayata ku ga yanda yake, wanda abinda muke son mu magance kenan yanzu. Yanzu ga yana shigo cikin wayata. Zan kuma zo gurin inda na yi downloading wannan bidiyon, gashi nan kuna ganin shi. So bari ku gan shi. Kun gani kun ga Watermark ɗin nan, kun ga takaicin shi, kun gani, kun ga gashi can, kun ga yana kuma yana fitowa a nan gurin.
wanda shine abin da ba ma so kenan. To saboda haka yanzu zamu je kuma zan nuna muku yadda zamu kuma saving din shi ba tare da wannan watermark din ba. Kamar yadda kuke gani gashi na dawo ba. Wato yanzu a haka abin da zaka yi, dabarar da zaka yi, a haka zamu yi downloading din shi, a haka zamu yi saving din shi, amma zamu yi amfani da video screen recorder. Wato screen recorder wani application ne wanda kowa ya san da shi, mai ɗaukar screen ɗinka a lokacin da kake aiki. To akwai shi, kowace waya na zuwa da shi, in ma baka da shi kai downloading din shi a Play Store, sunan shi screen recorder. So da haka zamu daidai kan kun san wannan sakan 5 ne, to da mun kunna shi yana sakan 5 yana ɗauka iyaka abin da muke so mu ɗauka a nan gurin a lokacin da yana motsin shi. Kun ga a haka dai dama bai da watermark, to dabara kenan hemi saving din shi a haka. Bayan mun saving din shi a haka, kawai sai mu koma kai tsaye zuwa gallery din mu. Kamar yadda kuke gani na dawo cikin gallery na. To da zarar na dawo cikin gallery na haka, zan zo kan wannan bidiyon, za ku gan shi ga yanan na ɗauko shi. Wannan shine bidiyon da na ɗauko kamar yadda kuke gani, wannan yawa. So wannan da na ɗauko shi shine wanda na yi saving. Kun gani ya taho da baki-baki. Kun ga wannan baki-bakin, to shine aikin da zamu yanzu gurin cire wannan baki-bakin. To saboda haka abin da zamu yi a nan gurin, zamu taɓa bidiyon haka, zamu ga a nan ƙasa akwai ɗan abin biro ga yanan ɗan fensir na editing. In ma ba naka haka yake ba, in editing aka sa ka danna edit ɗin, ko kana danna shi kawai zaka danna shi, za ga ni dai waya ta ga yanda yake zai nuna wannan abin. Wani kila ma ba ma zai nuna wannan gurin ba, kawai zai fara ce mai yanke-yanken da zai yi. So saboda haka zai kawo ni a nan gurin saving lafiya lau. Idan ma bayan ya gama, ba ma ka da shi a cikin wayar ka, to ka kai video editor, a can zaka je ka edit din shi kamar yadda kuka inda baka so. Farkon bidiyo na ma ni dai anan kun ga a cikin waya ta akwai shi. So aka sai danna wannan cropping din. Da na danna wannan cropping din gashi, za a bani dama, za ku ga in ciccire duk bakin da ban so gashi. Duk bakin da ban so sai in ciccire shi. Kamar yadda kuke gani gashi ina cire bakin ko. Duk wani baki da ban bukata a ciki gashi ina cire shi. Duk wani baki kun gani. So haka na cire bakin gaba ɗayan shi. Kun gani? Yawa. Abinda nake so dama in kenan gashi nan kun ga na cire bakin gaba ɗayan shi, kuma na saita shi ya hau daidai yadda nake son shi. Kamar yadda kuke gani haka. Ka tabbata ka saita shi, ka ciccire duk abin da baka so. Ya kasance kawai shi bidiyon kake bukata, sai ka danna done haka. Bayan ka danna done, to ni kun ga a nan gurin ma akwai nawa a cikin wayata. Kun ga gallery na akwai wannan abun, kun gani resolution ne na ƙara ƙarfin abun. Kun gani, kun ga inda yake an ba min shi a nan. Kun ga inda na haka na rage mai quality, so amma kun ga a haka da quality shi zai zauna. Kun gane, shikenan kawai sai in yi me, sai kawai in yi saving abuna. Ga nan yana saving, kuna gani. In ma baka da ma editor nan a cikin gallerin ka, to ka tayi video editor, ko CapCut ne, ko edit ne, ko ma UCut, duk inda ka je zaka iya editing abinka, ka samu bidiyon ka ya fito kamar yadda kuke gani. Gashi yanzu bidiyo na kun ga ya fita. To haka ake wannan 'yan dabarun. Ga masu bukata suna iya fara amfani da shi daga yau, domin samun bidiyos ɗinsu don yin voice over akan bidiyon su hankalin su kwance, ba tare da watermark ba, kuma da quality mai kyau.